babban ambaton Allah daga cikin manya-manyan ambaton Allah shine karatun alkur'ani. Karatun alkur'ani shine babban ambaton Allah, domin Allah da kansa ya kira Qur'ani da ambaton Allah, yace inna nahanu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Lalle mu muka saukar da ambato. Me ya ambato? Qur'ani. Allah kuma yace mu za mu kare shi. To yau an waye gari mutane da yawa wai dan su ba hafizai bane, ko dan ba su haddace Qur'ani ba, mutum sai ya wata 5 wata 6 bai dauki Qur'ani ya karanta ba. Wannan ba karamar masifa bace. Mutum zai share shekara guda Qur'ani ne malam, za ka ga ana canja masa benci, daga kan santa tebur an kai shi kan danin, daga kan danin an kai shi kan wardrobe. Haka ne ko ba haka ba? Haka za a yi ta canja masa guri. An mai da Qur'ani abin ado da shi a daki, saboda in kayi baki su ga Qur'ani akan danin ɗinka, su gane cewa kai mai karatun Qur'ani ne, alhalin rabanka da budewa ka karanta kafi wata 7. Haka ne ke faruwa jama'a, ko ba haka bane? Wallahi abin da ke faruwa kenan. Ka ajiye shi fanko akan tebur saboda in an yi baki a gane kai musulmi ne mai karatun Qur'ani, amma fa wallahi tallahi kafi wata 6 baka dauka ka karanta ba. Balma masu karatun Qur'anin gani kake ai ba su da abin yi ne, inda suna da abin yi kamar kai to da ba za su yi karatun Qur'anin ba. Wannan ba karamar masifa bace. Abinda kullum muke faɗa wa mutane, shi Qur'ani abinda ake so da kai da shi, Allah cewa ya faqara umma ta yassara minhu, ka karanta abin da ya sauka maka. Karka ba lalle bane ka zama hafizin alqur'ani, amma lalle ne ka iya karatun Qur'ani kuma ka yi imani da Qur'ani. Domin aka ce he kowa ya haddace Qur'ani sannan zai shiga aljanna, ai an aljanna ba su da yawa. Amma lallai ne ka iya karatunsa, kuma lallai ne ka yi imani da shi gaba ɗaya. To in ko ba ka karanta shi ba da za ka iya karatun shi, to wannan yana daga cikin matsalar mu. Izin amma ka iya, to ci gaba da muraja'arsa kullum, akalla ka sawa kanka da safe za ka yi izu 1, da daddare za ka yi izu 1. Ka gama izin amman nan. Yusabbihu ka iya, ka sawa kanka kullum za ka yi sumuni 2, da safe ka yi sumuni 2, da daddare kai sumuni 2. Sai ga a cikin sati 1 ka hada wannan izu 5 din, sai ka sake juyowa a gefe guda kuma ka samu wani alarma a anguwar ku yana dan kara maka koda aya ɗaya ne. Kai wallahi ba sai kai hadda ba, ya dinga karanta ma ta yi laushi. Ina fata an fahimta yadda zaka iya budewa ka karanta, to wallahi ka rabota dangane da Qur'ani. Amma a ce ba ruwanka da Qur'ani, ba ruwanka da karatun shi, ba ruwanka da abunan ɗinsa, harkar gabanka kawai kake, baka samu wani ɗalibi yana ɗora ma ko dai komai kankantarsa ba. Wallahi wannan mummunar asara ce jama'a, wanda wallahi tallahi mutane ba su gane wannan asarar ba. Kuma wallahi ina gaya muku, hatta matsaloli na rayuwa da muke fama da su, yawan karatun Qur'ani yana kawar da su. Hatta jinyace da suke damun mutane, wallahi yawan karatun Qur'ani yana maganin matsaloli da rashin lafiya da yawa. Musamman yanzu yadda aljanu suka saka mutane a gaba da sihirce-sihircen mutane, saboda na faɗa muku yanzu harkar bokanci da harkar jinnu tana ci a zamaninmu nan sama da yadda take ci a zamanin Annabi Musa da Fir'auna. Ƙwarai da gaske. Bokanci, ko kun san yanzu hatta manya-manyan cututtukan da yanzu ake kwarmato a kansu, wani bincike ya nuna yawancinsu daga sihiri ne da aljanu. Kwanan nan akwai wani bawan Allah ana ce masa Malam Abubakar Zambo, ɗaya ne daga cikin malamai masu ƙoƙari wajen harkar ruƙuya da harkar ainihin wato jinnu da sauransu, da kuma warware sihiri da sauransu. Muna magana da shi akan wata marar lafiya, kansa ne, breast cancer ya kama ta, wanda breast cancer nan ta fi shekara 7 tana fama da shi, har ya kai matakin da an yi signing za a yi cutting breast ɗinta a asibiti, za a yanki. Mijinta ya sa hannu ya haƙura ya saddakar za a yanke mata nono. To wata rana sun je suna treatment nata da maganin asalin kansa din, ba maganin jinnu ba. Sai suka ga tana wani abu abnormality hakan nan, ba yanayin yadda ya kamata dan adam ya dinga yi ba. Sai shi Malam Abubakar ya ce wannan matar suna zargin akwai jinnu tattare da ita. Wallahi malam, ana yi wa baiwar Allah nan karatu kawai sai ga aljani ya bayyana. Aljanin yana bayyana, ciwon da ya shekara kusan 10 a nonon ta yaki warkewa, a cikin kwana 5 aka neme shi aka rasa. Dama aljanin su suka kawo kansar. Banda wannan, kwanan nan wata yarinya aurenta ya kusa ya mutu,
tana da ciki ne sai ta je ta za ta yi gwaji na awo. To ka san yanzu asibitoci sun bayar cewa in ka je awo za a ma HIV test, za a yi maka wane ne. Ana mata HIV test kawai sai aka same ta positive. Miji ya zo ya dinga banka ashar, tana bin mazaje kaza aka yi ta rikici. Wallahi malam yarinya sai ranta ya ɓaci, ta fara kuka, ta fara hawaye, kawai sai ta burkice, sai aljani ya bayyana. Ana yin karatu aljani ya bayyana, ya ce shi ya saka mata HIV, ya fita. Wallahi an yi test ya fi 10 yana nuna negative, ba ta da shi. Amma yanzu nan fa aka gwada ta aka same ta positive. Banda wannan akwai wani alaramma wanda in na faɗa muku anan duk kun san shi. Kwanan nan matar shi ta rikice, aka tafi medical center aka same ta tana da ciwon koda, har ma aka tabbatar ciwon kodar ya ma yi chronic, ta za a fara mata dialysis a cikin satin da za mu shiga. Sun fara abin nan zirga-zirga, suna ta follow up. Ranar sun fito za su fita medical center, kawai na faɗa ma mata kawai hetar da ki kaure, kawai ta fita a guje. Sai a gane akwai jini tattare da ita, aka zo aka zauna da ita aka yi karatu, aljani ya fita. Ana zuwa aka ji aka gwada kododinta, ba abin da ya same su. So yanzu wallahi bincike ya nuna manya-manyan wasu cututtuka da wasu ke fama da su, da wasu matsaloli, wallahi matsala ce ta junnu da matsala ta sihiri. To amma matsalar shine maganin sihirin da junnun kuma mun kaurace mishi, shine yawan karatun alkur'ani da yawan zikirori da ambaton Allah. Duk wani asibiti da ka sani a duniya kowaye ya bude shi, wallahi ba zai maka maganin sihiri ko bokanci ko aljani ba, sai dai qur'anin nan da ka raina ka ƙi ka mai da hankali a kansa, da waɗannan zikirorin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi su ne maganin waɗannan matsalolin naka. To amma ba ruwanka da su, ka gaya min da ya zaka ka samu lafiya. Allah ya yi mana.